Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Waɗannan wuri da kuke gani ba fa shago ne na sai da wayoyi ba ko kamfanin sai da waya ba. Nan wato farfajiyar hedikwatar 'yan sanda ce da ke Banfai, wanda muka kai ga nasarar kama wani babban ɓarawo da kuke ganin sa gashi nan. Mun samu ƙorafe-ƙorafe da dama na mutane wato a kasuwar waya ta Farm Center ɗan Suleka, wanda mutane da yawa suka shigar mana da ƙorafin yadda ake zuwa ake fasa shagunansu ake musu sata. Wanda bayan samun wannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 45 a wannan jiha, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarnin gudanar da binciken ƙwaƙwaf akan wannan lamari, wanda kuma bincikenmu na farko ya kai mu ga wannan matashi wato da kuke gani. Ɗago fuskarka, gashi nan, to tashi ga zagayo gaba. Wanda aka yi ga nasarar bayan an kamo shi aka same shi da wasu kayayyakin da ya sata, wanda ga su wayoyi guda 100 da guda 6 da kuma laptop ga can guda 9. To gashi nan dai yau da wasu kuɗaɗen da aka samu a gurinsa, wanda za ku ji daga bakinsa. Ajiye kuɗin, ajiye kuɗin kai mana bayani. Kaga kallo ni nan. Menene sunanka? Ibrahim Adamu. Kallo ni nan mana. Na'am? Ibrahim Adamu. Da ƙarfi kai? Ibrahim Adamu. Shekarunka nawa? 21. Kallo ni. Sauke kan. Kallo ni nan. Me sunanka? Ibrahim Adamu. Ba na jin ka. Ibrahim Adamu. Shekaru? 21. A ina kake da zama? Hausawa. To ya kake rufe ido ne kai? Ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin tsakaninka da Allah me kai aka kamo ka. Wayoyi na sato a shaguna guda 100. Shaguna guda nawa? Guda 3 ne shaguna. Shagon waye da shagon waye? Ban san shagon waye ba. To ba mu labarin wace dabara kake satuwar, ba mu labari, mu yi mana dalla dalla. Ta saman silin na shiga na ɗauka. Na? Ta saman silin na ɗauka. Karfe nawa kake zuwa? Karfe 7 na dare. Na dare? Ba masu gadi? Eh. Akwai masu gadi wasu yan nan. Ta ina kake shiga? Ta saman silin. Ta in ka je kasuwa tunda akwai masu gadi, ta ina kake shiga? Ta kofa. Ta kofa na shiga. Ba mutane ne to? Ba mutane. Ba mutane? Wani irin kayayyaki kake ɗauka da shi wajen fasa shaguna? Ba kayan da nake. Ta ina kake shiga kace? Ta silin. To da me kake budawa? Irin silin suspended. Misali in zaka shiga da me kake sawa ka fasa silin din? Da wani makami? Ba makamin da nake. To da me kake amfani? Danna shi nake yi sai. Danna shi nake yi sai ya cire. Da me kake dannawa? Da hannu. Muga hannun. Ka kai shekara nawa kana irin wannan sace-sace? Kallo ni nan. Ka kai shekara nawa kana yi? Ban kai shekara ina shi na fara. To wannan da ka samu wayoyin nan, a waɗanda ka sata ka sayar da sun kai guda nawa? Ban sayar da su. Ban sayar da su ba, ga su nan duka. To me kai ne da su? Sayarwa da zan yi. Me za ka yi da kuɗin? Ba komai, amfani zan yi da shi. Na? Amfani zan yi da kuɗi. Ba mu labari me za ka yi da shi? Ai so muke mu jaye. Business zan yi da kuɗi. Business da kuɗin sata? Me ya sana'anka? Kallo ni nan. Harkar waya nake. A ina? A Farm Center. Na'am? A Farm Center. To kai me kai yin wannan abu? Ba komai. Ba komai. Yanzu ya kake je ka zo hannu? A dama ne. To wai aka ce gani gawa ne. Yanzu haka dai wannan matashi ku duba fa irin waɗannan wayoyi fa. Da waɗannan kayayyaki kawai tsallaka shagunan mutane. Na farko al'umma ya kamata a ce muna kula sosai da dukiyoyinmu. Sannan kuma irin waɗannan duk wanda ya fito fa ya ce wai ba za a zauna lafiya ba, zai je saci kayan mutane. To insha Allah muna addu'a in ma ya gwada yi zai zo hannu. Muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci. Wannan kayayyaki da kuka ga mun samu mafi yawanci ma zan ce mun samu masu, saboda ya kai mu har shagunan da ya je tsallaka din kuma an samu masu shagunan. Kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.